sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. Gata na iyayena, daga su kuma sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. Gata na iyayena, daga su kuma sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. Taimaka mini rabbi zalman na mai iko na dare zuwa rana. Ku duba min azance na. Shi ke fidda haske ya kora duhu, ku fahimci zance na. Ku duba min azance na. Rabbana karo salati ga wanda silarsa akai ya aljanna. Ku duba min azance na. Kuma ladan yin salatin ka bai wa uwa da uba iyayena. Gata na iyayena, daga su kuma sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. Wata rana a rayuwa na yi karo da abin da ba za na manta ba. Ku duba min azance na. Wani yi mini kankara zan faɗa muku ko ban kama suna ba. Ku duba min azance na. Kuma in amma hakan kai ba a ce kai wasu na itace ba. Ku duba min azance na. Kowa da abin da ke ransa shi ya hana ni na cimma burina. Gata na iyayena, daga su kuma sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. Na yarda san zuciya da rashin tabbas na al'umma. Ku duba min azance na. Shi ne yake haddasa musu dukkanin zubar kima. Ku duba min azance na. Yi alkawari da kai sai ka saba ba ka duba alfarma. Ku duba min azance na. A tsakanina da kai ba amana don ka mai da ni rana. Gata na iyayena, daga su kuma sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. Kanwar uwa yar uwa jama'a dangi na alfarma. Ku duba min azance na. Su ne suke tallafa mana shi ya saka kake kyarma. Ku duba min azance na. Da rashin uwa har uba a hakan kunne na alfarma. Ku duba min azance na. Hakan shi ne yasa zan rike ku ba za na sake ku samsam ba. Gata na iyayena, daga su kuma sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. To kai da ka so ka cuce ni dan ka hana ni ganin mafarki na. Ku duba min azance na. To ya za kai da iko na rabu da shi yarban asiri na. Ku duba min azance na. Ka sani ka sara ganye ilahu ya daddasa jijiyoyi na. Ku duba min azance na. Kuma madalla da duk tarbiyar da na samu gun iyaye na. Gata na iyayena, daga su kuma sai iyalaina. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba, ku duba min azance na. Gata na iyayena daga su kuma sai iyalena. Ba wanda ke tausaya maka in ba naka ne shi ba.